labari ne da ɗumi-ɗumi, inda yanzu muka samu wani faifan bidiyo da yake yawo a shafin intanet, irin abubuwan da yake faruwa, irin yadda Lakurawa suke yi wa mutane kisan gilla, inda suka ɗauka a bidiyo suka turo a shafunan mutane da yawa da kuma duniya, wanda wa'innan mutane da farko dai sun yi amfani da kuma hikima ne a cikin garuruwan da suke shiga, inda suka soma nuna wa mutane akan cewa su ba rigima ce ta kawo su ba, su kuma malaman addini ne, wato Lakurawa, a inda suka soma shigar su da suka ga mutane an soma yarda da su, inda kuma suka dinga nunawa cewa su fa malaman addini ne, a inda duk wani gari da suka je sai su tuɓe malaman garin, sai su ɗora nasu, su yi musu yankan rago. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da yake faruwa kenan, wanda yanzu Lakurawa suka saki faifan bidiyo. Amma kafin mu kawo muku faifan bidiyo, za mu so ku danna mana subscribe, ku danna mana like akan irin labaran da muke kawo muku, da kuma labari da ɗumi-ɗumi ya nuna cewa a wannan yankin da Lakurawan suka kafa sansani, da can akwai 'yan ta'adda, inda 'yan Lakurawa suka farwa 'yan ta'addan nan, inda suka kore su, wasu suka gudu, wasu kuma suka kashe su. 'Yan Lakurawa mutane ne da suka shafi mutanen Mali da Burkina da kuma Nijar, wanda suka haɗu suka zama Lakurawa. Sannan kuma rahotanninmu ya nuna cewa da yawan mutane da aka kashe na Lakurawa, za ka gan su ba su da kaciya, inda suke nuna su fa malaman addini ne, suka yaudari mutane da kan cewa su malamai ne, a inda suke kawo ruɗani a tsakanin Izala da kuma sauran mutane, inda suke nunawa cewa idan mutum zai sa wando, kar a bar shi ya ja ƙasa, inda suke ta hukunta mutanen da suka sa wando yana jan ƙasa. Wato kaga kenan suna nuni akan cewa kamar su 'yan Izala ne, inda suke yi wa mutanen gari horo, in sun ga waƙoƙi a cikin wayoyinku na kuma salula, sai su ma bulala, su nuna hakan ba kyau da sauransu. So ku biyo mu, yanzu za mu saka muku faifan bidiyon yadda suke yi wa mutane kisan gilla da sauran abubuwa na horo da kuma na hukunci da suke yi wa mutane. AMD TV Hausa ta ku ce.